the motherfucking Eagle Double G. Wai ba mu kai zaka je wai ba mu ta mu kama hoshi. Mu kayan aiki. Wallahi mu hoshi da makami. Kayan aiki kai ko ice na hoshi da makami yanzu. Wallahi yuka ko bindiga. Ina mun ka gane su ba mu da wuka ko bindiga balle mu soke wani mu an su kuɗi. Na rinci Allah ko tun gura ban sani ba. Amma dai na san akwai wani daya. Wallahi na ji warin kuɗi. Wallahi to ni ban ji kanshi kuɗi ba. Ga wani China ina da idan shekara. Awo mutumin can. Ba gani. Kai ina ma ga wannan da aka ba kuɗin rago. Wallahi ina ga mutumin nan da aka ba kuɗin rago bai shiga kwarai. Kai duka a gane shi. mu tayi mu kashe shi. Kisa. Mu kashe shi. Ba mu dai mai waye mu ɗauki kuɗin nan. Ka so da za a yi. Sai ka je ta baya. Sai mu haɗu da kai. To mu kama. Yoyo da Kai ban nuna da ita. Dan ni ka tawa. wallahi ina ganin mai jika ga dan washi na ma ai. Ka rike ta. Wallahi kai ji. Kare kai ba mu ja. Ka so na abu a ce shi ne kai da ya Allah ta ba ɗaya zaka in nisa ta ba haka haka ina mun kai Kai rike ma ba. Kai za ka tani ce. Kai wani wallahi ta wallahi jikka ta Wallahi Allah bai ta. Ya gani mana. Ya bel stupid. wallahi kattan barayi muke Kun san abin da aka nuni da tuman kwaɗo ko? haka aka Tuman kwaɗo. Zuwa can. Kai. wallahi ranka dade mun gaji Kariya hukai. Ai tun da kun ka iya kuyo sata kuma ku faɗi gaskiya sai kun tumun kwaɗo. Wallahi Allah ba mun gaji. Ku tuman kwaɗo mutunci. Wallahi mun gaji. Hey.